Maza da mata manya da yara tsoho da tsohuwa buzu da buzuwa tuluruwa wuta nike shi yasa yaro ɗebo ruwa sama na tsawa bace da gaggawa da afenfenka wawa fadan da ba za ka iya ba me yasa ka tono da na dafe naman ka in sha romo dubi zomo na ji ka bar gari zuku in ka iya ka komo kai da baka da abin asawa me kai ka gammo kai hankali da kanka je ka nemi fatafa ka yo da shi shine tsaran ka koto na asirinka naza Hausa rap god ya fi karfinka ba kai kawai ba har da shi da su ina mutanenka tattaro su kai da su ku durbusa gabana ku nemi gafara domin bala'i ne fushina dole ne ka mi yasa masa domin kana kasa saboda rap na duniya ana batuna zo makaranta in karantar da kai alif da ba maganganu na ake saulara ake ta wow saki nike sarkin daci kai ko jaki gani nan zuwa tashi ka fabi kanka na matsoraci bayan zama gwani ko wane ne ka zo ka rap kana boye kana wai menene a basu da ƙarya da daɗin baki wai su ne the best Hausa rappers a ku su wane ne je suis un superstar tu dois me respecter putain tu peux pas mon gars tu dois te reculer putain IL Kaboom IBM ni ban gansu ba balle ku yan dabara bara ku da ba a ji ku ba ya da damuwa rayuwa sabuwa saduwa shi ke kawo karuwa yaro me ke faruwa ya da taruwa anguwa haduwa abuwa baban shirya ka zo yau an yi zabuwa ya Stella Vista yau zan daga tuta ban gaji bai sa daina batu in je in huta daukaka Allah ya bamu ko mun mutu masu nan mu ya saura a duniya in Martin Luther Allah ka taimaki baki a Libya Russia suna kashe musulman mu a Syria ba a faɗi sheziya da wasali kan media damn it ina samu da duniya Allah ka taimake mu rayuwa ta yaudare mu hasada kawai gare mu rabbi ne yasa a ban mu mege mu kai ka ishe mu ki mu maman ka ta so mu dole mu faɗi a ji mu a bi mu a ambace mu alif an bakin wofi wauzal ba guje lamlam haƙuri mim nu'ara karatun mu ma baban da Hausa na muka yi ta ana ta Hausa kai kana ta yare mama sita dole ne ka kira ni sarki munafuki mai daɗin baki jaki ka mutu da tswaki ni dan me zaki kai dan maroki ta hom ma buki domin ka tabbatar ni ne sarki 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 Kano Kaduna Zaria da mai maradi har da agade sarki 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 afa kuma sita ku wani ko santa mal mujadaba sarki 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 Dome Cotonou waka Abidjan da Pondi Tele sarki sarki Nasa yaron zamani Shock Afro Vibes Entertainment Hausa